Duniyar fikira. Idan tunaninka ya canza, rayuwarka ma za ta canza. Talauci ba koyaushe rashin kuɗi ba ne, wani lokaci rashin tunani ne. Mutum na iya zama a wuri ɗaya tsawon shekaru ba don bai da dama ba, sai don bai canza yadda yake tunani ba. Wasu suna jiran mu'ujiza ta sauya rayuwarsu, a halin kuwa canji yana farawa ne daga cikin zuciya. Duniyar fikira ita ce duniyar da mutum yake gina kansa tun kafin duniya ta gina shi. Duk wani babban mutum da kake gani a yau ya fara ne da tunani. Babu gini mai tsayi da ake fara ginawa daga sama, sai daga tushe. Hakanan nasara tana farawa ne daga zuciya, kafin ta bayyana a zahiri. Idan kullum kana tunanin ba za ka iya ba, to rayuwa za ta tabbatar maka da haka. Idan kana ganin mutane sun fi ka, za ka ci gaba da zama a bayansu. Amma idan ka yanke shawarar cewa za ka iya, ko da duniya ta ƙi yarda, lokaci zai tabbatar musu. Ka daina zama bawan tsoro, tsoro yana kashe mafarki tun kafin a gwada shi. Mutane da yawa sun mutu da burukansu a zuciya, ba don sun kasa ba, sai don sun ji tsoron farawa. Ka fara da abin da kake da shi, kar ka jira komai ya cika kafin ka motsa. Babban ruwa yana farawa ne da ƙaramin ɗigo. Ka fara zama babban tunaninka. Ka fara zama shugaban tunaninka, domin mutum baya zama babba saboda shekaru, yana zama babba ne saboda zurfin tunaninsa, juriyarsa da yadda yake kallon rayuwa. Ka tuna rayuwarka tana bin hanyar tunaninka. Idan kana son rayuwa mai girma, dole ne ka fara da tunani mai girma. Idan kana son girmamawa, dole ne ka fara girmama kanka. Idan kana son nasara, dole ne ka fara yarda cewa kai ma za ka iya, domin komai yana farawa ne daga tunani, sannan ya koma gaskiya. Canza tunaninka, za ka canza rayuwarka. Duniyar fikira ita ce matakin farko na nasara. Idan wannan saƙon ya taɓa zuciyarka, kada ka wuce haka kawai. Ka danna subscribe a kan YouTube channel ɗin nan domin samun ƙarin bidiyoyi masu ƙarfafa gwiwa, wayar da kai da darussan rayuwa. A nan muna gyara tunani, muna gina rayuwa, muna ƙarfafa juna.